Ado Gwanja mawaƙin mata. Tabbas Ado Gwanja ya kasance jarumi a masana'antar Kannywood wanda ko ta ina tsunduma yake yi, wato fim, waƙa duk harkarsa ce. Mai kallo mai saurare, kan dai mu kai gaba ka ji labari da tarihin cikakken wannan jarumi wato Ado Gwanja. Tabbas abinda dai muke so da kai shine mai kallo mai saurare, dan da yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, daure ka danna mana subscribing a ƙarƙashin wannan bidiyon da kake kai tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking, kuma za ka iya mana sharing zuwa group, WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku ayyukanmu da shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mai kallo mai saurare, jarumi, fitaccen mawaƙi ko in ce fitaccen actor a masana'antar Kannywood, tabbas yana tsaya tsayin daka dan ganin a koda yaushe indai zai yi aikinsa, waƙa ne, fim ne, tabbas yana tsaya ya inganta shi kuma ya ƙayatar da shi, domin masoyansa yawanci sun san Ado Gwanja ne da barkwanci, kuma waɗansu sun san shi da waƙoƙin irin kamar habaici da sauransu dai, da waƙar dai nishaɗi. Kuma yanayin yanda wannan jarumi ya zo da salansa, tabbas masana'antar Kannywood har yanzu ba a ga wanda ya kamo shi ko wanda ya yi kwatankwacin irin nasa, sai dai wanda yake so ya dai kwaikwaye shi, domin jarumin yana tsaya tsayin daka dan ganin ya inganta aikinsa kuma ya yi abin da zuciyarsa, yanda in dai mutum ya saurara ko ya ji, tabbas zai san an tsaya an nutsu an tace wannan abun kuma an inganta shi, ba dan komai ba dan mutanen da aka yi ransu ya farantu kuma su nishaɗi da shi kuma su ƙayatu da wannan abu. Mai kallo mai saurare, kar dai ka manta, kar ka sha'afa, mu dai abinda dai muke so da kai shine subscribing, za ka daure ka danna mana tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking, kuma kai mana sharing zuwa group, WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai matuƙar ƙayatar da mu kuma ya ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu cikin sauƙi tare da zafafan labarai kamar haka yadda kuke ji kuma kuke saurara kan wannan tashar mai suna Abbas Jogers.